Wata mata mai basira ta hana mijinta ƙarin aure ta hanyar amfani da social media. Ga yadda labarin ya kasance. Bayan mai gidanta ya zo daga gurin aiki, sai ya kwanta bacci. Bayan bacci ya ɗauke shi, yayin da yake bacci ita kuma sai ta ɗauko wayar shi. Sai take dubawa tana scrolling, sai ta ce bari ta shiga Facebook. Bayan ta shiga Facebook ne da niyan yin kallo a Reels, sai ta ga an turo chatting, kuma da yake akwai notification, sai ta ga notification ɗin kamar mace ne. Sai ta shiga ta buɗe chatting ɗin. Bayan ta shiga ta buɗe chatting ɗin ne, sai ta fara bibiyan chatting ɗin nasu tun daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ta ga lalle mijinta fa yana shirin sabon abu, kamar yana shirin ƙaro mata kishiya ne, wato abokiyar zama. Sai ta yi shiru ba ta yi magana ba. Sai ta je ta yi creating sabon account da sunan namiji. Sai ta ɗauko ta yi forwarding wannan chatting ɗin da suka yi tun daga farko har ƙarshe da wancan yarinya. Sai ta tura ma account ɗinta sabon da ta buɗe. Sai ta yi saving nasu. Sai wannan forwarding ɗin da ta yi, sai ta goge su a wannan account ɗin mijinta. Sai ta bar iya chatting ɗinsu na farko yanda yake. Sai ta koma. Da washe garin ranar sai ta wa mijin nata sallama da sabon account ɗin da ta buɗe. Sai ta ce salamu alaikum. Bayan ya amsa sai ta ce, malam ni zan maka gargaɗi ne akan kula matata da kake yi. Sai mijin nata ya musa. Sai ta ce masa, ni baka san ni waye ba, amma ni na san ka saboda na maka farin sani. Ko ba kai bane baban wani da wani, 'ya'yanka guda biyu ne. Sannan sunan matarka wance, sannan kana da iyaye wance da wani, sannan kuma kana anguwa kaza, kana zuwa aiki kuma lokaci kaza. In baka yadda ba ka ci gaba da yi, zan sa yarana su kama ka, saboda mu ne muke tashe-tashen hankulan nan, wato Boko Haram. Sannan kuma tunda baka yi ji ba kuma ka ce Henry nake maka, so sai ta ɗauki wa'annan chatting ɗin gaba ɗaya da ta yi forwarding zuwa wayanta, sai ta tura masa. Ta ce, gashi na samu dukkan wa'annan hujjojin ne daga wayan matata, kuma zan iya tare ka a ko'ina, ko a hanyar zuwa wajen aikinka ko a hanyar zuwa gida, saboda na maka farin sani kamar yadda na faɗa a baya. Kuma in baka daina kula wannan matar tawa ba, za ka sani. So daga nan ne fa mijin da ya karanta wannan, da ya karanta komai details ɗin ne, ya ga lalle an san shi. So sai ya je ya ɗauki wannan wayar Android ɗin ma ya je saida ta, ya koma keypad. Daga nan kuma bai ƙara kula wata ba, ko da a waya ne ko a menene, kawai ya nutsu ya mai da kanshi da kula da iyalin shi da kuma aikinsa. Ya kuka ji basirar wannan mata? Ke ma ki gwada applying ki gani.